saboda haka duk wata murya da kuka ji mutum ya je ya jingina jikin katanga ya ce wai university ne ta izala ƙarya yake yi. Mu ba ma tsarin ƙarya. To mu namun nan insha Allah sai sun dangana dan a cikin tsarinmu ba ƙarya, amma wanda suka mayar da za su wa duniya ƙarya da sunan izala to su da Allah kuma ba za su ci nasarar duniya da lahira ba sai in sun tuba, don Allah baya son maƙaryaci, Allah baya son mayaudari. Ba yanda za ka yi ka ce ka yi sakandare ba ka da almajirin firamare, ba yanda za ka yi ka girka wato university ba ka da NCE ba ka da kwalejojin da za ka cika university ba hanyar. To mara da'a ba zai iya karatu ba, wanda yake zagin malaminsa shi karatu daban shi daban.